ake so in kuna da malamai kun shirya to wannan shine za ku iya wannan tattaunawa. Amma dan ku ce za ku nuna barazana da kisa da ɗauri da duk wani abu, ba abin da zai wa da'awar salafiya. Yau shekara 35 ana wannan da'awar. A nan garin zaria aka haife ta, a nan garin zaria aka kyankyashe ta, a nan garin zaria ta bubbugo gashi hatta kai mustawar da yau wasu garuruka ne suke zuwa su koya su je su kai garurukansu. Saboda haka da'awar ba wani abu ne, karantar da ilimi ne a bisa littafi. Shi ya sanya muka sanya karatun littafin sharhu sunna wallafar al-imam al-hafiz abu muhammad al-husayn ibn mas'ud al-baghawi ibn al-farra rahmatullahi alaihi. Wannan littafin mujalladi 16 ne. Kaga koda kowace shekara za mu mujalladi daya, kaga ana sa ran nan da shekara 15 ko 16 za a kammala littafin. To wannan ita ce manufar mu. Duk abin da muke so mu faɗi a ƙarƙashin karatu za mu faɗi da hujjojinmu. Saboda haka jama'a, duk wanda yake jin labarin makarantar to ya san ba wurin taro ne na hayaniya da rudani ba, wuri ne na a buɗe littafi a karanta abin da aka yi, a sake zuwa a ci gaba har sai ranar da aka sauke. Na haka ga littafin sharhu sunna a yau zan yi mishi ƙaddamarwa. Bayan ƙaddamar da shi da na yi, muka fara karatun shi, rashin zama ya sa shekarun baya da suka wuce ba a ci gaba da karatun ba. Haka ta sake faruwa, ba a sake ci gaba da karatun ba. In Allah ya so yanzu na dawo zaria